sai da so ake shauki zuciya ta yau aiki da ce fa ba riba da ba za yau so ba. Sharri na so zuciya yake bi sai ya yau illa, tarihi ya nuna shi so ba ya san maula, wanda ya rike so za ya yi nasara da hamdala. Da ce ana raki da an yi ɗauki, duk jiki kan canza har ma a yi kuka. Lamari na so ne kun kasan bai bani tsoro ba, tunda na sani so shi yake sawa a yau arba. Lokacin da kwayar so ta sauka a zuci ta karba, to za ka yau shauki sai so ya hau aiki, so zai yi tasiri ba wai da cuta ba. Karfi na so na gane san bai bar guragu ba, bai kyala tsofaffi ba bai bar sarakai ba, so ke saka ayyo hawaye ba na gaba ba. So shi fa girma ne sannan faraino ne, a ciki akwai riba tun ba a aure ba. Kwai sanyi na gane soyayi, so na kau da rudani, so bai zo da gaba ba. Samun sa girma ne dan shi so baya sa kunci, laganinsa alkunya karfinsa ya kan rage bacci, dogon takensa bai so ba so yana kunci. Dan dubi yadda da so ake fara'a ake doki, so shi yake sa ai kyauta har da madoki. In ka ji zazzafan kalami so yana aiki, so ya fi ma ciwo kuma ya fi aikiwo, da za ku ɗan gane so rayuwa ne shi. Sabon sa girma ne dan shi so baya sa kunci. So yaransa kwai sanyi na soyayi, dan soyayya ake yayi, so bai zo da gaba ba.